alƙayyubu mai sunaye ɓoyayyu waƙe zama sarkin shiryayyu ya shirya yadda ka shirya shi ya shiryu ya shirya lafiyar lafiya ga lafiyayyu لبيك رسول الله سركينا gwanin kyauta Allah kai da ke roƙo don girman Rasulallah gwanka na zaune ɗan ƙoƙo an samun bukatata in samu in kai sako duk mai san Rasulallah yanka kiran Rasulallah PDP Nigeria Kano sama kaisa Masha Allah Allah ubangiji nuna mana wannan lokaci saboda arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Masha Allah Ka
Allah wadai jefa mu talauci Allah wadai kana tafiya da mukar ana kiran ka kai ta dauki Allah wadai ya ji haushin kowa yake saboda talauci Allah wadai samari sun kasa aure siyar gurbati Allah wadai ya kasa rike iyan shi da mata Allah wadai yan kasuwa na alawadai malamai na yin alawadai makiyaya na yin alawadai manoma mana alawadai lebura na yin alawadai direba yana yin alawadai babba da yaro alawadai mata mana alawadai wanda suka sha musu ce mutum fa yana iya dandan shanye zo layin su ya manci gida talauci ya cutar da hankula tunani ya samu gargada ka kallon mutum jantar cikakke amma kuma kaga yana bargada a iskin mutum shi dan yana ta hira tamkar ne zance da wani da ciwon kwasa su yi kasuwa ka ware gida ɗaya wanda babu su yau a kasa haka baya yiwuwa farare magandu sun tafi abin da yawa baya abuwa da muka bawa a ku kasa kasa alkhairi za mu a mulkin mata ne mafiya ya kai ma ba ta yi kuma alkalin ya ce masa kai yaro ne ce maka amsa tambaya kokar bakin yaron ya ce laifi na ta taka a wani duniya ba wani daɗi ba wani wala bala'i ni kullum nake gani mai girma Sardaunan Kano ya ɗauki nauyin karatunsa za mu mai da shi makaranta daga wannan waje mun ɗauki nauyin karatunsa za a sama masa makarantar gaba da sakandire mai girma Sardaunan Kano